Aba baba dan Allah ka yi dajicin ka baba. Tafiya kace uwa wani ana wannan din ka ba. Turani, turani to. Ka mai da ni tsohuwar haiz ka turani. Ni wallahi. Ba yin kaina bane. Ni wallahi ni kawai an hada ni da wahala wallahi. Ya! An hada ka da wahala. Ko baka ji dadin goyo bane ba. Kai kace wanda aka jirga ka ta gefe. Kai jama'a. Dan Allah baba ka saki jiki mi tafiya. Yau na mun wutan ne ba an sauri kake bukata in. Ja baba ne mutane ne suke jiran mu gashi tasha zamu je baba daga nan kai ke jiran mu sai ran da Allah yayi zanje ni dai wallahi Allah hada ni da tsoho wallahi tallahi baba lokaci ne ya wallahi ina jin yaron nan mai ta fara ne yau ya fito a baba bom ne bom eh wallahi ya kada mutuwa ya kada